Wai yaron da kai kada zu baka ba shi kudin bane? Mun ba shi kudi mana. To naga har yanzu ya ke dawo. Sai ta iya yiwa ya gudu wallahi. Bai gurasa? Wait dan Allah. Allah tambayan ki muna yi da Allah. Allah ya sa na sani. Kin ga wani yaro da mun samu a kesi. Sai gurasa Alhaji wacce na duba. Da Allah ta nan ka shigo? Ta nan ka shigo Alhaji. Okay, akwai wani yaro da Allah zaka ganshi da fararen kaya da 100 a hannunsa baka ganshi ba ku iya ba. Wallahi ban ganshi ba. Shikenan. Okay to shikenan yanka mana gurasa kafin Allah ya sa ya dawo. Gudana Allah zuwa Alhaji. Gurasa. Hada doya. Gurasa. Gudana za zuwa Alhaji. Nawa ce gurasa? Gurasa 100 gurasa. 100 gurasa. Wannan wani irin mulkin Obasanjo ba guda biyu asirin bane. To kuma mulkin Obasanjo sai a mulkin me muke? Okay, sai haka ne mulkin Tinubu ne. Kaga malam. Ai fulawa arha take yi. Ya zaka ce wannan 100? Shine. Kuma fulawa tana arha mai gidan ba kai ba garu ba kasan ba. Kai ba san halin da ake ciki ba. Kayan ka mana. In ka isa dubu ita mace farin gidanka. In ka isa. Yawwa. Guras. Ke ba ma san mai dalla. Ba sa man mini ba na shan mai da. Guras. Ka bari mana ai an yi bismillah ake fara cin abinci. To bismillahir rahmanir rahim. Guras ne da kai inda kai ore ta take mamaki na ga maka. Wannan ba magana fa. Ai oda ce. Akwai daɗi gurasa ba da. Ai ba ma ta kasar nan ba ta kasar waje ce wannan guras. Ai oda ce. Ha wato kina nufin daga Colombia ne. To kana nufin da ta nan? Wannan gurasa fa yayi ba. Ka ga maka ne. Kuma yar oda ce. Yar oda ce ina ga maka gaskiya. Gurasa. Guras. Yawwa, kana ji? Inda dai yaron da muka aika bai dawo ba. Ka jira ni bari mu shigo bayan sa. Musa tunda mace wannan yaje da kai mu zauna da kai. To ai ni da shi Hassan da Husaini ne. Mu ta ne Hassan, ayo ne Husaina. Ai ba alaba. Aka kaife mu. To Husaina ta yace dawo Hassan ki zauna mu zauna da ita. Kariya ne. Ko da rawa zo mu tafi goma. Allah lafiya da mu ta dawo mu da dawo mu. Kariya kake wallahi. A to ku ku da Allah ta ne ku ta ban kalmi ko te ni ba ka gaba na. Ba ta kuma Allah fa. Allah ta maki san baki da Allah. Ba ni kudi na. Za mu biya. Dan Allah ku to ku biya. Ke baki da kudi dan maza ki zai ba mu kura. Ba kai ka kira shi ba. Bari mu fara mu har kuna Allah ta kuma kuna. Wallahi ta wallahi. Ka ba ni kudi na. Baki da kudi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Ga abinci za mu iya zama. Bismillahir rahmanir rahim. Akwai abinci? Akwai abinci. Ina wuni? Lafiya kalau. Yawwa, abinci muke so amma ba mu da. Ki ma kansa ne. Me abinci. Ai mun tunda mun ganka muka ga ka fara burge mu wallahi me abinci. To abincin nan nawa? Ya zubo mana na abinci da yawa kawai musu. To shike. Yawwa. Amma mai abinci da hankali. Ki sai ya ki ringa ganin abin da za yi. Mu muna son su kin gane. ba wanda mu faɗa mata gaskiya ba. Yawwa, kai. Kana ji mai abinci? Ina jin. Za mu kai ka Ibadan wuri maman yabo. Za mu aure ka wallahi. To shike. Wallahi yana son ka wallahi. Da gaske ba yake fa. Da me aka wannan girkin? Magin ne da ka sani mai sky Mr. Chief an gadin kule kawai dai zaƙin hannu ne irin nawa. Rinka ci a hankali mana. Ba za su yi a hankali ba. Da yawa ne za su. Kenan, insha Allah za mu kai ka wuri maman ya. Mai abinci. Karka ci komai. Kuma kai kika yi wannan girkin? A'a ni ce mana na girka wa ta girka min abinci na. Karki damu. Idan mun aure shi zaki ringa zuwa cin taliya.
Yawwa mai abinci babu ruwa. Wallahi sai dai mai shago a tsallaka su yi mu. A karki da mu. Kenan alhamdulillah. Idan muka da san za mu siyi ruwa. Yawwa to suke da sai an jima. Sai mun yi waya. Kudin abincin ba. Kudin abincin ba. Ya. Kudin abinci. Ba saurayin ki bane. Ba muna soyayya bane. Kamar ya saurayi na. Shikenan dai ina saurayi na ya ci mu abinci bai bani kuɗi ba? Ke ba ki san akwai alaka tsakanin ku mai karfi ba. Ba wannan alakar. Ki da zai mu aure ki. Kuɗi na zaka bani, kudin abinci na zaka bani. Ko Lagos zaka kai ni. Ibadan ba zai kai ka baya. Ya da kada mu manya fo. Babu wata alaka tsakanina da kai, ni kuɗi na kawai nake so. Ina ji mun kafa lafiya. Yanzu abin da ya bari na je gurin mai POS din in ciro kuɗin sai na dawo. Yau za mu zo mu ciro kuɗi nake so. Kuɗi na zaka bani. Suke nan saya akwai wani jarida mun tsinta da satan su ne ma mun yi aure wani. Iye. Ya so za mu kawo muku. In zuba muku abin